Mahuta ya na ganka a kwance ba za ka je ka nemi aiki ba? Aikin me kuma? Baka ji abin da malam ya faɗa ba? Abdul Samad mai kamfanin BUA yana da kamfanoni yana samun sama da dala biliyan 2.5 a kowace shekara saboda kawai yana wa shugabanni addu'a. Ƙasar Rwanda yanzu haka tana ɗaya daga cikin ƙasashe mafi tsafta a duk faɗin duniya saboda kawai mutanenta suna wa shugabanninsu addu'a. Adebayo Ogunlesi ya mallaki tashoshin jiragen sama guda 3 a ƙasar Ingila saboda kawai yana wa shugabanninsu addu'a. Kasar Japan da aka saka mata makaman nukiliya guda 2 a yakin duniya da 2 ta tashi daga haka zuwa haka a wannan lokaci saboda kawai suna wa shugabannin su addu'a. Saboda haka ba sai ka fita nema ba, kawai ka zauna a gida ka ci gaba da yi wa shugabannin ka addu'a. Yauwa kai Malam sau nawa zan ringa addu'a? da safe idan ka ji yunwa sai ka wa shugabanni addu'a sau 3. Da rana kuma idan zafi ya ishe ka babu wuta sai ka wa shugabanni addu'a sau 2. Da yamma kuma idan aka koro yaranka daga makaranta domin ba a biya kuɗin makaranta ba, nan kuma sai ka wa shugabanninka addu'a. Sau nawa? Sau 6. Idan kuma an tauye min haƙƙi na kuma sai ka kwanta akan gado kai shuru kai taiwa shugabanninka addu'a har kai bacci. To malam idan shugabannin suka sace kuɗin da ya kamata a yi wa ƙasa aiki da su kuma sai ba. kai shuru kai taiwa shugabannin addu'a cikin zuciya. Idan kuma lokacin zaɓe yayi. sai ka ringa tsalle kana addu'a. Ai kaji kuma fa. Dama ni aikin nan wahala ce. Bar kawai zama na in huta.